Ihun doki ana kiran shi da neigh. Ihun kare ana kiran shi da bark. Ihun dolphin ana kiran shi da click. Ihun ɗawisu ana kiran shi da scream. Sautin mage ana kiran shi da mew. Ihun dila ana kiran shi da yelp. Ihun akuya ana kiran shi da drum. Ihun jemage ana kiran shi da screech. Ihun raƙumi ana kiran shi da grunt. Sautin saniya ana kiran shi da moo. Ihun zaki ana kiran shi da roar. Kukan kurciya ana kiran shi da coo. Ihun kwado ana kiran shi da croak. Kukan akuya ana kiran shi da bleach. Kukan kaza ana kiran shi da cackle. Kukan bera ana kiran shi da me? Gaya min a comment section. If you like and comment on this video, I will like and comment on 3 of your videos. Share and follow for more exciting contents. Pass on.